malam da fafaroma ya mutu, sai abokina ya ce yana wuta, sai na ce Allah ne masani. To ai ba wai ina fafaroma yake ba, mai fafaroma ya mutu yana yi. Ai annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Shin fafaroma da ya mutu yana da ƙudirin Allah uku ne ko yana da ƙudirin Allah ɗaya ne? Annabi Isa manzan Allah ne, annabin Allah ne, ba Allah bane, ba ɗan Allah bane. Na'am? Kaga tunda ya mutu da ƙudirin, a zahiri dai shine shugaban ma masu faɗa hakan. Kaga ai ba dalilin da kuma za ka yi shakkan ma cewa yana wuta. Wanda ake shakkar yana wuta ko yana aljanna shine wanda ba a san irin aƙidar da ya mutu akai ba, saboda bata bayyana ba. Amma ga Qur'ani karara, kana da aya. Wasu kan ce yana da kirki daban, kuma kirki tsakaninka da Allah daban. Ka cewa Allah yana da uku ne, ina kirki yake anan? Shi mutane ba su gane ba, kirki iri uku ne. Akwai kirki tsakaninka da Allah, kakka haɗa shi da ɗa ko mata, ko kai masa shirka, ko ka kafirce masa. Akwai kirki tsakaninka da mutane, kakka cuci kowa, kakka bari a cuci kowa. Akwai kirki tsakaninka da kanka, kakka cuci kanka, kakka bari wani ya cuce ka. To sai mutane, idan mutum ya yi kirki, ya zama mutumin kirki, yau mutane kirki, sai ya shiga aljanna. Aljanna, wannan kirkin da kawa mutane ai shine suke ta yabanka. Amma a gurin Allah, kirki tsakaninka da Allah shine ka kore masa mata, ka kore masa ɗa, ka je masa kana musulmi. Shine kirki tsakaninka da Allah. In baka yi wannan ba, a gurin Allah baka da kirki. Shi sa aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wani mutum yana ci da jama'a, yana sadaka, yana kyauta, yana da tausayi. Ya Rasulullah, jira suke su ji an ce dan aljanna ne. Sai Annabi ya ce yana wuta. Saboda bai yi aqida tsakaninsa ya ce Allah ka gafarta min zunubi na ranar sakamako ba. Bai da ranar alkiyama ba kenan. Ba bai da alkiyama ba sai ya sa shi aljanna. Wannan aqidan mu ce ta musulunci. Kuma faɗan haka ba laifi kai wa kowa ba. Ka faɗa abin da ke rubuce a cikin littafin ka ne. Littafin ka ne ya faɗa haka. Komai kirkin ka yi kirki to ka yi kirki. Amma da wace aqida ka mutu a mahangan musulunci, sai wanda ya mutu akan qul huwallahu ahad sannan zai shiga aljanna. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wadannan bangarorin guda shida, duk wanda ka mutu a baka kai ka tafi wuta. Qul huwallahu ahad, wanda yace Allah ba ɗaya bane, to in ya mutu wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allahu samad, wanda yace ba Allah ne kadai yake biyan bukatan mutane ba, akwai wani mutum ko wata halitta take biyan bukata, in ya mutu wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah lam yalid, ita ce a nan kiyanan tukunna, lam yalid, Allah bai haifa ba. Duk wanda ya ce Allah ya haihu ya mutu da wannan aqida, wallahi dan wuta ne. Ta hudu, walam yulad, ba haifa Allah ba. Wanda ya ce a'a shi Allah ba shi ya haihu ba, shi aka haifa, ya mutu da wannan aqidar, wallahi dan wuta ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani kuma sa'an Allah ko abokin ja'in jaɗin Allah. Duk wanda yake cewa akwai wani Allah da suke ja'in ja ko sa'a ko kine ko mai sarauta ko mai iko ko mai faɗa aji yadda Allah yake faɗa aji, ko mai kashewa yadda Allah yake kashewa, ko mai rayawa yadda Allah yake rayawa, ko mai bayawa yadda Allah yake bayarwa, ko mai hanawa yadda Allah yake hanawa, ko kuma mai raya matattu yadda Allah yake raya matattu, ko kuma Allah ya ce a yi ya hana, ko Allah ya hana shi ya ce a yi. Ka ƙudire akwai wannan abun kowaye, ka mutu da wannan aƙidun guda biyar, to wallahi kai ɗan wuta ne, ko shakka babu. Shi sa ƙulhuwallahu aƙida biyar ta koyar. To kuma wanda ya mutu kuma akan waɗannan biyar ɗin, akasin waɗannan,
qul huwallahu ahadun, ka yadda Allah ɗaya ne a zatinsa, a sunansa, a sufarsa, a aikinsa, babu kama da shi. Allahu samad, shi kadai ake nufi da bukata, ya sarki abin nufi da bukata. As-samadu, lam yalid, bai haifi kowa ba shi da ɗa. mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, waladallah wa innahum lakadhibun. takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda walam yulad walam yakul lahu. Yasa qul huwallahu ita ce maganin mutum. Ka mutu akan qul huwallahu, baka mutu akan qul huwallahu ba, to kawai kai dan wuta ne aka ramaka. To da haka ba wai mu muka ce dan wuta, a'a nassin mu ne. Amma a wani addinin aka ce yana aljanna a tasa aqidar, to kaga tun in ya shikenan wannan su suka faɗa. Amma mu musulmi ba wanda zai zo ya sa mu sauka daga tamu aqidar da tace ga yadda za a yi. Ba laifi muka wa kowa ba, aqidar mu muka karanta. Kuma wannan muttafaqun alaihi ne tsakanin musulmi, ba wai matsala ce ta sabani balle a ce a ra'ayin wani mutum bane. A'a gashi kararan Qur'ani ne. Qul huwallahu ahad, ka faɗa musu duniya Allah ɗaya ne. Wanda yace ba ɗaya bane ba musulmi bane. Lam yalid, Allahu samad, shi kadai ake kaiwa bukata. Wanda yace akwai wanda ake kaiwa bukata ba Allah ba musulmi bane. Lam yalid bai haifa ba, wanda yace ya haifa ba musulmi bane. Walam yulad, ba haife shi ba, wanda yace an haife shi ba musulmi bane. Walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani kine sa'ansa. Wanda yace Allah yana da sa'a, mai yin aiki irin na Allah ko mai sifa irin ta Allah, ko shi da Allah duk ɗaya ne, wannan kawai ba musulmi bane. Qul huwallahu ce ta faɗi wannan.